sannan wannan ya ce malam ya kawo hadisi ga mijin da ya tashi matarsa cikin dare suka yi sallah, to wanda kuma ya kira budurwarsa cikin dare fa ya tashi ta yi sallah shi ma yana da lada? Kai to ka gani wato sha'aninku ba shi da dama inda ake daukan mafi. A nan gudun nake so in ja hankali kuma kan masu zuwa kiyamun laili, mu tsarkake niyya cewa muna zuwa dan Allah, ba dan mu je mu yi gasa ba dan mu je mu kiyamun laili washe gari da safe mu je muna ba da labari kai ai je mun dade, ai lokacin da aka yi kaza muna daidai wuri kaza, ai raka'a ta karshe ai da ni aka yi raka'a farko, ai da ni aka yi takbiratul ihram. Wannan sai zanto mutum yana tallata aikin sa kenan, ya mun nuna alaika an aslamu. Ɗaya kenan. Na biyu, idan za a bude speaker a masallaci sai a bude yadda za ta wadatar da